Ai a ga tu kala wankan sallah a kafarka shine hawan sallah ka cinye wankan karo kaf la ilaha illallah a ci gaba da kace inda zai dubu dai ne mai fareti kai wan sallah mai fareti dubu dai ne mai kai ana raba biyu ana ba shi rabi ka bar mun ci ba sai mu kace inda ne ba ara a ci gaba da gargaza inda zai bangaren Hausawa arewa sun fi iskanci a ci gaba da kera su bahar mai faleci gwamna mai faleci an hana mu hawa an tsara sarawa daidai ce nan mun ji dadi kan duje mu gode ma kan duje mu gode ma kan duje mu gode ma bahar ma mun gode ma kan duje mu kai a jefa shi kai ya kwanta a jefa shi da dumu dumu sai ka ga ganin ci mutum baya sa kansa ciki shi iya